zuwa Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraro ga ni ɗauke da cigaban labarinku na Sign Marriage kashi na 12. Idan ya kasance kai ko ke baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Yau da ke Asabar ce ba su da aiki, suna zaune a falo. Jenny ta miƙe ta fara tafiyarta. Sosai shekara 1 da rabi, Batul ta dubi sama ta ce, "Kin san me yake zuwa raina?" Girgiza mata kai ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina son zuwa Najeriya, mahaifiyata nake son na je na gani." Jinjina kai ta ce, "Ni ma ina shirin yi miki maganar, kika riga ni, duk da cewa babu abin da na bari a Chad. Ina son zuwa na ga ƙawaye da 'yan uwana da suka wofantar da ni. Kin ga daga nan sai mu yi Najeriya, yanzu mu shirya tafiya. Yaushe kike ganin za mu tafi?" Murmushi ta ce, "Ƙarshen wata ko? Kin ga ko 1 month sai mu dawo. Amma ke me kika gani?" Jinjina mata kai ta ce, "Hakan yayi, za mu tafi da yaran ne ko za mu bar su gidan raino?" Zaro idanu Batul ta ce, "Ni shegiya in ji ɗan Daudu, ai kafata kafar Jenny na, ba zan iya kwana ba tare da ita ba. Ke ni fa yadda nake jin Jenny a raina, ba na jin kaina." Dariya suka tashi suka fice suka nufi beach. Yau ma kamar kullum a inda suka saba zama suka zauna, aka kawo musu kofin kofi, kowace na danna wayarta. Suna hirar sama-sama, sallama suka ji a bayansu, abin da ya sa Sama juyawa tare da kallon mai sallamar, wanda idanunsa ke kan Batul da ko arzikin ta ɗago ta kalle shi bai samu ba. Numfasawa ya ce, "Ko zan iya zama?" Jinjina masa kai Sama tare da gyara masa wajen zama ya zauna. Yana kama hannun Jenny ya ce, "Yar uwar taki kuma ce Halan." Sai yanzu ta ɗago ta watsa masa wani mugun kallo tare da miƙewa ta ja hannun Jenny suka bar gurin. Ya bi ta da kallo cike da mamaki ya ce, "Ni sunana Nuruddin, ana kirana da Din. Ɗan Najeriya ne ni, Kano shine garin iyayena, amma mazaunin Abuja ne ni. Kuma ina aiki a nan kuma ina kasuwanci. Amma ƙawarki ta daɗe tana burge ni, sai dai yadda na gabata ba kowa dama, yasa ni ma jikina ya sanyi. Duk da ƙarin abin da yasa na ƙi zuwa gare ku don ƙoƙon barata, saboda a farko na zaci matar aure ce, sai daga baya nake samun labarin ba ta da aure." Zamewa ya daga kan kujerar ya ce, "Don Allah inda hali ki shigar da ƙoƙon barata gare ta. Wallahi ba da wasa nake ba. Idan ta amince ko ina iyayenta suke a duniya zan tura nawa a yi magana. Ni dai burina ta karɓe ni ta yadda da buƙatata." Jinjina kai Sama ta ce, "To Din, sai dai a gwada. Wannan ƙawartawa dakon son Gaibu take, ta ƙi kallon kowa bare ta ba shi dama, amma zan yi maka bakin ƙoƙari." Godiya sosai suka yi musayan namba tare da bashi ta Batul suka yi sallama. Ya tafi, ita ma ta tashi ta isa motarsu ta tarar da Batul ta cika ta batse ta ce, "Tuba nake Allah ya taimake ki, kin san Allah ya karrama ɗan adam, musamman wannan bawan kammalalle. Ni tun da nake zuwa garin nan ban taɓa ganin yayi wa wata mace magana ba, sai yau. Yawanci a gefe za ki same shi yana 'yan aikace-aikacensa." Cikin hasala ta ce, "To aku mai bakin magana, ki zo ki kai mu gida ko ki ba mu kullum mu tafi." Dariya Sama ta ce, "Ni dai zan ga inda za ki kai wannan kayan da kike ta tsimawa, sai dai ki wanke ki sa masa fat. Please Tima, tun da kin ki bada na haram a ci a ji daɗi a rakashe a hole, yanzu ga wancan gaskiya ya zo. Allah kar ki yi sake da damarki, wannan guide ɗin ya haɗu sosai." Banza ta yi da ita har suka je gida, ta shigewarta ɗakinta, ta cire kayanta ta yi wanka, ta yi wa ɗiyarta ta sanya mata kayan sanyi, ita ma ta sa, domin yau alamu ya nuna dusar ƙanƙara za a kwana ana zuba musu. Room heater ta kunna ta kulle ko'ina kasancewar ba ta sallah, ta ja 'yarta suka kwanta cike da kewar ɓangarorin rayuwarta. Kamar yadda ta saba, ta ɗauki wayarta ta fara kiraye-kirayen numbers. Cikin numbers 5 da ta kira, ɗaya ce ta shiga ta Laminu mai shayi. Ta daɗe tana ringin ba a ɗaga ba, sai da ta kira sau 3 sannan aka ɗaga ta ce, "Assalamu alaikum Laminu, Batula ce." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Hajiya Batula mai manzo, kwana biyu." Murmushin yaƙe ta ce, "Don Allah ko zan iya magana da innata?" "To Batulu, ni yanzu ina zan samu inna Laure? Ai tun da kika yi aure ita ma ta tashi ta koma gidan benen da mijinki ya siya mata, ta ranga da aurenta da Idi Dillali. Ban kuma ganin ta ba sai watanni 5 da suka wuce da na haɗu da ƙawarki Murjanatu. Nake tambayar ta labarin inna Laure. Take faɗa min ai ta sai gidan da mijinki ya bata. Ita da Idi Dillali sun yi Lagos, yanzu haka suna can." Tashin hankali sosai ta shiga ta ce, "Yanzu ya aka yi duk haka ta faru ban sani ba.
me yasa duk wayoyinku ba sa shiga? Yanzu ina za ka nemo min Murja? Cewa ita wannan tana gidansu bata samu promotion irin naki ba. Duniya ta yi mata atishawar tsaki. Tana nan tana fama da ciwon nan na zamani in ta fara gudawa har ƙofar gida. Cikin tashin hankali ta ce, Murjanatin? Yaushe ta gamu da wannan ciwon? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah Lamunu ka haɗa ni da ita, ka turo min akawun ɗinka, zan sa maka kuɗi kai ma ka ƙara jari. Sosai ya ringa mata godiya, ya kashe wayar, ya kalli mutanen kusa da shi ya ce, waye zai iya kai wa Murja waya za su yi magana da Batulu. Isa ɗan garuwa ne ya ce, zan iya, amma nawa za ka bani? Cikin masifa ya ce, kai dai kwai maye, to ka je ka kai mana, sai mu tura akawun ɗin mu ga nawa za a turo mana. Karɓa ya tafi ya kai wa Murja, tana zaune a zauren gidansu duk ta ƙwarjale, ga ciwo babu kuɗin shan magani. Daga bakin ƙofa ya ce mata, Batulu ce ta ce a kawo miki waya. Cike da zumuɗi ta karɓi waya, tana karɓa kuwa tana kira ta ce, Batulu kin samu duniya, kin bar mu a wahala, ko neman mu ba kya yi. Numfasawa ta ce, ta ina zan neme ki Jana? Sama da shekara guda nake kiran wayarki ba ta shiga. Idan na kira ta Lamini mai shayi shi ma ba ta tafiya. Da ƙyar yau Allah ya bani sa'a na same shi. Jana me yake faruwa ne? An ce inna ta bar Kano ta koma Lagos. Ina zan samu lambar da zan same ta? Girgiza kai ta cike da tausayawa kai ta ce, ki bari kawai Batulu, babu yadda ba mu yi ba ni da mamanmu kan inna kar ta yadda da zigar mugun mutumin nan ta siyar da gidanta, amma ta fitittike ta ci mutuncinmu har tana cewa bakin ciki muke mata likafa za ta ƙara ci gaba, za ta tashi daga cikin talakawa ta koma cikin danginta masu kuɗi. Haka muna ji muna gani ta siyar da gidan da yake mallakinki wanda Ma'ash ya baki matsayin fansar budurcinki naira miliyan 350. Wallahi Batul ko la'ada duk kyautatawa ta inna Laure, Idi Dillali bai barta ta bamu ba. Cikin dare ya kawo mota suka ɗebi tsirarin kayansu tun da dama furniture duk suna cikin ciniki. Suka tafi suka bar unguwan nan babu sallama. Yanzu haka dai zancen da nake miki, wata rana na haɗu da inna ga tsohon ciki a jikinta, gabara tana yi a Lagos. Na tambaye ta ya haka, tana kuka ta ce min ko kuɗin motar dawowa arewa bai bar mata ba, ita yanzu da Magaran take son komawa cikin danginta. Haka na ɗauke ta na kai ta tasha na biya mata kuɗin mota tare da guzuri ta tafi da Magaran. Yanzu haka dai tana da Magaran. Cikin tashin hankali ta ce, amma ciki fa kika ce Jana? Murmushi ta ce, kuma ƙarin baƙin cikin ma ta ce ba na Idi Dillali ba ne, wai wasu ne suka ganta a wahale, shi ne suka je ta zo gidansu ta ringa karɓar abinci, kullum suna ba ta abinci har da ruwan wanka ta yi wanka. Kin san inna idan ta ji gyara kyakkyawar mace ce, ga ta jajir iya wuya ban taɓa ganin ta yi baƙi ba. A haka ne ɗaya daga cikin mazaunan gidan ya ritsa ta wata rana ya mata fyaɗe, shi ne ta samu cikin, kuma ya ce idan ta danganta shi da cikin sai ya kashe ta. Ita kuma gudun kar su nemi raba ta da rayuwarta, kawai ta yanke shawarar barin gidan, shi ne ta fito tana bara, tana kwana a ƙasan gada, har Allah ya haɗa ta da ni wata rana a kasuwa. Tashin hankalin da Batul ta shiga fasalta yawansa ma ɓata baki ne. Haka ta ajiye wayar, zuciyarta a jagule ta tashi tana zaga ɗakin. Cikin shekara 2 abubuwa sun rikice wa rayuwarta, tana ganin kamar ta samu sauki, ashe akwai wata ƙurar a ƙasa. Shigowar Samha ne ya sa ta tsayawa tare da zuba mata idanu. Samha ta tako gare ta ce, me kuma yake faruwa? Nufar wardrobe ta buɗe ta ce, dole ya zame min neman visa don komawa Afirka cikin satin nan. Samha, idan kin shirya mu tafi tare, in kina da abin da zaki karasa na tafi ni kaɗai. Fahimtar yadda take a dama ne ya sa ba ta yi mata maganar abin da ya kawo ta ba. Ita ma ta fara taya ta shirya kayan ta ce, amma ba mu sanar da kun aiki za mu yi tafiya ba. Ga shi kin sa mana tafiya a ƙurarren lokaci. Ba ta iya ba ta amsa ba, haka suka gama suka kwanta. Washe gari suka fita aiki kamar yadda ake ta shirye-shiryen zuwan mamallakin rukunin gidajen abinci na MB Kitchen. Haka aka ci gaba da gabatarwa cike da annashuwa. Ita kan ba ta da walwala, haka suka tashi washe gari Juma'a ta kama ranar da shugaban nasu zai shigo. Bata wani bawa zuwan nasa muhimmanci ba, duk da cewa an sanar da ita idan ya shigo taron ma'aikatansa gaba ɗaya yake haɗawa, haka idan zai tafi. Ta je wajen aiki ta yi abin da za ta yi, gab da fara taron ta tafi embassy domin gama shirye-shiryen tafiyar ta Afirka da ya rage saura kwanaki 2 ta tashi. Daga embassy gida ta wuce saboda ciwon kai da faduwar gaban da ya sarke ta. Washe gari Asabar ce, ba ta da aiki, Samha ce ta fita. Ita kam a gida ta yi ne, sai yamma ne wayar ta fara rurin neman agaji. Ta yi tsaki tare da danna gefenta.
Cikin kwanakin nan kaɗaici ya fi mata komai daɗi. Da wannan kowayarta ba ta son ta ji ta yi rurin neman agajinta. Ba ta dawo daga duniyar tunanin da ta yi nisa a cikinta ba. Wayar ta ƙara ɗaukar ruri, ta ɗauka a fusace ganin lambar ƙasar ce. Ya sanya ta ƙara a kunnenta. Sallama aka fara mata da ita, ta amsa tare da nutsuwa don tuna inda ta san muryar. Maimakon haka sai ta ji an sauke numfashi, an ci gaba da cewa, ranki ya daɗe, gani a harabar gidanku, a taimaka a zo a ji da me na zo. Sosai mamaki ya cika ta, ta san wannan duk sharrin Samha ne. Haka dai ta daure ta gyara wa Jenny da ke bacci kwanciya. Ta ɗauki ɗan ƙaramin hijabinta, ta sanya ta nufi inda ake neman ta. Tunda ta fito idanun Din ke kanta har ta ƙaraso inda yake tsaye. Fuskarta a ɗaure ta yi masa sallama ya amsa tare da zuba mata idanu. Tana ci gaba da latsa wayarta. Dama bai yi tsammanin wata tarba mai kyau a gare ta ba. Domin tunani yakan fidda kamanni, bisa dukkan alamu yarinyar tsoron maza take, ko da yake ga yadda Samha ta ba sa labarinta. Ya halatta ta yi tantamar sake yarda da wani namiji a duniya. To amma ai ba a cire tsammani, kuma banda abinta, shi dama garin banza ai a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Ita me take tsammani da mutumin da suka yi wannan rayuwar da shi? Ya fi mata sha'awar taimakon kanta ta gyara gobanta, sai dai ya fahimci kamar hankalinta baya zuwar mata da haka. But mai nema baya ƙasa a gwiwa. Zai dage bakin rai bakin fama don ganin ya mallake ta halalinsa. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, ta juya da nufin bar masa wajen, domin ta tsargu sosai da kallon da yake yi mata. Da sauri ya riƙo hannunta, tare da janyo ta jikinsa ta faɗa a ƙirjinsa. Ya saurin riƙe ƙugunta, ya ja ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da ɗora bakinsa daidai kunnenta ya ce, kyakkyawar fuska tana ƙara armashi tare da murmushi gimbiyata. Don Allah ki daina hukunta ni da laifin ƙaddarar da Allah ya jefo ni cikinta. A ƙarshe Fatima, ko ma menene, ni a haka nake son ki zama sirrina, kuma uwar ‘ya'yana, ki yarda ki ba wa wannan ƙasaitaccen bawan dama. Ya je da ke ga iyayensa a matsayin sarauniyar da za ta yarda ta rayu a ƙarƙashin mulkinsa. Fatima, na yi alƙawarin kare miki mutuncinki da ƙimarki har fitar numfashina na ƙarshe. Zamewa ya ƙasa ya riƙe ƙafafunta ya ce, don Allah Mam Jenny, ki taimaki Din, ki damƙa rayuwarki da ta Jenny amana a wajensa. Wallahi ba zan ci amanarki ba. Zan rayu ne yadda kike so. Tunda ya fara maganar ta zuba masa idanu, kyakkyawan saurayi masha Allah. Son kowa, yanayinsa yana fidda wata kala da aka fi samunta a Hafkas, wato ruwa biyu. Yana da ƙirar ƙarfafa, yana da suma kwantacciya, wanda alama ta nuna rashin barinta ta taru sosai shine ya hana ta zama irin ta Larabawa. Da gaske Din ya haɗu. Cikin kwanakin da ya shigo rayuwarta babu abin da yake bata mamaki irin sanyin halinsa. Duk wulaƙancin da take masa bai taɓa nuna ya damu ba. Abu ɗaya yake gaya mata kullum, Mam Jenny, walaƙad karramna bani Adam. Wannan cewar Allah subhanahu wa ta'ala ce. Don Allah ki bani dama, na san ba zan taɓa samun matsala da ke ba. Ki min alfarmar so Fatima. Rikita mata lissafi yake da kalamansa, sannan a hankali ya fara cusawa zuciyarta tausansa. Wasu ɓangarori na ranta yana ba ta shawarar to ita me take jira da rayuwa ne da ba za ta nema wa kanta makoma ba, kafin ita duniyar da kanta ta nema mata. Idan ta ce Ma'esh take jira har sai yaushe ne zai waiwaye su, me ya hana shi neman su? Tabbas ba ta taɓa jin a ranta Ma'esh baya duniya ba. Ita dai ta fi zargin duk abin da yake bukata a gurinta ya gama samu ne, shi yasa ya wofintar da rayuwarsu. Da wannan tunanin ta ji ya sake riƙe hannunta ya ce, dama farko kuma ta ƙarshe Fatima, don Allah. Wani kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace mata da ya sanya ta ture hannunsa. Ta nufi cikin gidan da gudu, ta faɗa gado ta rushe da kuka mai sauti, tana yage hularta da hijabinta. Daidai lokacin da Samha ta shigo da uwar leda a hannunta, ta ajiye tana cewa ana nan ana sana'ar kenan. To Allah ya bada sa'a, ya yi miki tsari da makantar zuciya. Tabbas baki daina kuka akan wannan gaidin da alama ta nuna babu shi a wannan duniyar ba. Sake fashewa ta da kuka ta ce, ya zan yi ne Samha, so nake na saba da rashinsa, so nake na cire shi a raina, sai dai na kasa, ta ina son fara ne. Murmushi Samha ta zauna a kusa da ita ta ce, abin da nake so ki tambaya kenan kika kasa Tima. Matakin cire matacciyar soyayya a rai shine ɗaukan mai rai ki sa a samanta. Ki yi ƙoƙarin barin matacciya matsayinta na mara amfani.
ki ba wa rayayya fawa ta hanyar kallon masoyin gaskiya da idanun rahama. Tima, tun da nake da ke, Din shine mutum na biyu da ya nuna yana miki so irin na aure. Dama Hamid bai kai ba, domin ba shi da nagartar zama abokin rayuwa, but me matsalar Din ne? Idan kyau kika nema shi ma ya samu rabonsa. Asalin inda kyau yake ya bullo, mahaifinsa Balaraben Sudan ne, amma mahaifiyarsa Balarabiyar Lebanon ce, don babban gida ne, gidan addini, gidan tattako, gidan kamala kuma gidan arziki. Sannan shi ya tara nasa. Gashi da sanyin hali da ɗabi'a, wallahi ranar da na sanar da shi wace ce ki, ban yi tunanin zai dawo gare ki ba. Sai gashi washe gari ya dawo kuma yake faɗa min ya shirya aurenki, har ya sanar da abbansa ya samu matar aure. Abbansa ya ce ya nema ko da kaifin takobi ne, in dai kin masa su ma kin musu. Duk kuwa da ya sanar da abbansa kaddarar da ta faɗa miki. Shin Fatima, za ki wasa da wannan damar ki sakire shi ki kama ganye, bayan kin san cewa yanzu duniya ta daɗe da tashi daga bacci? Mata sun daina damuwa da soyayya, mafitar rayuwarsu kawai suke dubawa a aure. Ba soyayyar banza ba, da sau tari ta fi tafiya a dararen farko na cin amarci. Tima, ba son ki Nuruddin yake ba, ƙaunar ki yake, wadda ƙauna ita ke ɗorar da haƙuri da juriya a zamantakewar aure, ba soyayya ba. Sosai yau take fahimtar Samha, haka ne yasa ta ɗagowa ta ce, ni kaina zuwa yanzu juriyata ta fara gazawa. Samha, idan na ki bawa Din dama a kaina, ban yi wa kaina adalci ba, domin dama bata cika maimaituwa ba. Sai dai ina jin kamar na ci amanar kaina da zuciyata. Sama har gobe dadin Jenny shine kaɗai nake wa kallon namiji. Share mata hawayen Samha ta ce, shi kika sani ne Tima, but shi ma akwai maza a gabansa fa. Wannan guide ɗin daga yanayinsa in ya samu dama zai iya mai da ke pre-nursery a karatun namiji. Yana da manyan halittu, ga ƙirar ƙarfi, ga kyau, ga hatimin nasara. Kasa cewa komai ta koma ta kwanta. Jenny da Jalal da Samha ke ta buɗe kayan da Din ya kawo yaran. Ita dai ta yi nisa a duniyar tunani, sai da Jenny ta haura samanta tana cewa, Mom, Dad, he's call you. Numfashi ta sauke mai nauyi kafin ta kai dubanta ga wayar. Still dai shi ne ba ta son ɗagawa. Amma kafin ta gama yanke hukunci, Jenny ta kara a kunne. Suka sauke numfashi tare, shiru ya ratsa tsakani kafin ya yi ƙarfin halin cewa, yaushe ne tafiyar taku? A gajarta ta ce jibi. Shiru yayi sannan ya ce, na so tafiyar ta zo ɗaya da tawa, amma babu komai, ni ma cikin satin nan zan taho. In ya so sai a yi komai a gama, idan kika bani dama ma. Har bikin sai a yi mu dawo matsayin ma'aurata. Mu buɗe wa rayuwarmu sabon babi ko? Murmushi ta ƙuta ta ce, wai kai baka da zuciya ne? Dariya tambayar ta bashi, ko babu komai, yau yana da sa'a tunda har ta yi masa magana. Ya ce, ba ni da ita a kanki Fatima, na matsu naga na mallake ki, kin san me? Tunda na haɗu da ke ban taɓa cewa Allah ya zaɓa min alkhairi tsakanina da ke ba. Abu ɗaya nake faɗa masa, ya gajarce mana wannan zaman, ya sa da wuri ki zama matata, na baki baby ki haifa min twins. Dariya sosai ya bata ta ce, shikenan, anni na ce Allah ya tabbatar maka da alkhairin da ke tare da ni. Din, komai na rayuwa alkhairinsa ya fi ai. Narkewa ya kamar yana gaban ta ce, amma dai kin daina wahalar da ni yanzu, za ki aure ni ko? Murmushi ta ce, idan Allah ya aura maka ni ya zan yi? Ni zaɓinsa nake nema. Sun yi hira sosai, shi kansa mamaki yake tare da jin daɗi yadda masoyiyar tasa ta saki jiki da shi. Aje wayar suka yi tare da yi mata alkawarin gobe zai zo. Yana son ya ganta matsayin wadda ta bashi damar ya zama jagorar rayuwarta. Masu sauraro, ku kasance da ni a shirinmu na gaba a ci gaban wannan labarin naku na Sign Marriage, wanda Barrister Fauziya Tasiu Umar ta wallafa yake zuwa muku a wannan tashar taku tare da ni Asa. Idan kai koki ya kasance baki a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, sai mun haɗu.